matakar caji. No, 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 no. Kai! Ga wayannan. Na ce ka ga wayannan. Kuma gane, kai ɓarawo ne. Abin kiro ne in rabiya. Ba ka ba. Ya Allah, ba wana bane wayan mama na ne in karɓo ta. Ya Allah ka haƙu. Ya Allah ka ji banza. Ba ya ce ma ƙwace ta zan yi. Allah. Hoto za ka min da Allah, ni ma a ɗora ana a duniya. Ka ɗauke ni. Ba ka ɗauke ni ba. Ka ɗauka. Allah ga da ɗaya. Wasu. Ka ɗora na a duniya su Alinu su gani. Shi Ka kenan. tabbatar zango ya gani. Ta. Ko waje ba? Ta. Ya ɗan iska ne? A'a. Zai ɓarawo ne? A'a. Ka taɓa shan wani? Mm. Barna.